Bani sun tana sake ta saki guda uku ku shaida ‘yan uwa a duniya. Ƙyalƙyalinta da murmushinta ya hallaka ni ya sani ramen mantuwa a duniya. Duk abin da nake biɗa, Rabbi duka bani shi, da na bauta ma na kyautata ayyuka domin kaɗai fa a duniya, Rabbana. Mutuwa rigar da kowa za shi sata da ɗaiɗaya sai mu yi shiri, ‘yan uwa. Naga kowa bai shirin turbonta tamkar za a dawwama duniya haba ‘yan uwa, mu yi shiri domin dirarta da gaskiya. Karkaru da duniya, kuko daɗin dukiya, karkabi son zuciyarka ka zam abincin hawiya. ɗan uwa. Ga mutane nan gaban ka tana ta ɗauka ba ruhunta da mai akwai koko talaka makamniya a duniya. Yau mutum nawa ta daga sama an kasan su a duka faɗin duniya kana su zam tatsuniya a